Malla Kabiru dan wasa, na ji daɗin tambayarka saboda dama ina da abin da zan faɗi. Wato in ka tsaya kan lura da kyau cikin gwamnoni na Arewa, mu dai Sokoto sai dai mu ce alhamdulillah saboda mai girma gwamna cikin ɗan kwanakin da ya samu na jan ragamar gwamnatin jihar Sokoto ya kawo ci gaban da in ka tsaya ka duba kowane gehe shekara takwas gwamnatin da ta shuɗe bata kawo su ba. Saboda mai girma gwamna ya taɓa birni, ya taɓa karkara, ya taɓa lahiya, hatta da ababen hawa mai girma gwamna sai da sa hannu ne ciki. In ka tsaya ka duba, kai ɗan gari kake kana yawo, ko da mai girma gwamna an ka ce yau Ubangiji ya yarda shi a gwamnan jihar Sokoto, babu randa ba Sokoto wanda bai fashe ba. In ka bi tsiranka ya ɓaci. Saboda wani jin ka kai kamar ka tsaya ka gyara shi, an ka to an ka yi kokari an ka gyara wayannan abubuwa an ka dawo don mutane su shaida, duniya ta shaida mai girma gwamna yana iyawa, yayi ta kai ziyara ba zata wajaje al'amura na lahiya na ilimi. Sai dai a ce ma ga mai girma gwamna can ya shiga asibitin kaza yau, ya ta ya duba mai an matsala an magance. To gaskiya mu muna godiya ga Ubangiji don yin Allah na. Allah shi ya bamu iri nai a matsayin gwamna, saboda can inda an ka fito mun yi ta kuka mun shiga damuwa saboda matsalolin jihar ga babu inda za ka kai su a magance ma. Sannan in ka tsaya ka duba cikin al'amuran da ka taya yau, ɗaya ka tsaya Sokoto ka duba ka gani irin abubuwan da gwamnati ta yi da waɗanda take tana yi yanzu, za ka ji kana su ga zuciyarka, saboda ka san an ɗo hanyar gyara. Yau ɗin ga kana iya jin an ce mai girma gwamna ya taya ƙauye kaza, ba wani abu zai na yi can ba illa ya taya duba al'amuran karkara, ya duba talakawa wani yanayi suke ciki, kuma a ba su kuɗi a ba su abinci, kuma a kwantar san musu hankali su san shugabansu na kusa gare su, ba irin shugabannin da ka taka jirgi suna taya ba. Alhamdulillah muna godiya ga Allah saboda wannan yin Allah na. Sannan dole mu gode ma Baba Allah saboda duk abinda an ka ce yau babba shi zai tsaya ya tsara ya bada shawara a bi, to wallahi sai an ga ci gaba. Alhamdulillah muna godiya da wannan, kuma Allah ya ƙara mai lahiya. Sannan na biyu abinda nika son yi magana a kai game da matasa, kowa sama ga gwamnati ta matasa ta, saboda muna ganin abubuwan da aka ta jawo su ana yi da su. Sannan muna ganin shirye-shirye rubuce wanda mun san sai an yi haƙuri za a kai, ba haɗin baki ba, suna nan shirye-shirye waɗanda matasa ɗi an kawo wannan tanadin. Iyaka dai al'amura na gwamnati sai an yi haƙuri, kamar yadda su shugabanni ka faɗi cewa a ƙara haƙuri, saboda akwai abin da ba a iya fitowa kai a faɗa ma a matsayinka na ɗan jam'iyya. Sai dai a tai a yi nazariya za a yi wannan abin ya gudana cikin al'umma, ba dole sai an faɗa ma ba, radda duk za a yi sai dai ka ji an ce kawai za a yi kaza. Alhamdulillah muna godiya. Sannan ina ba da saƙo ɗan wasa, to Allah don Annabi duk lokacin da za a hira da ni, Allah don Annabi a yi hira da ni a kan abin da ni sani irin haka, saboda wanga abin ni na sani kuma na ji daɗi da kai min wagga tambaya.